shirin kamfanin El Hassan Films Production. Da manoma da makiyaya duk uwanmu ɗaya uwanmu. Wai da kaɗo da fulani wai duk ɗaya ne fa. Kai na ya zama ɗaya. Na kashe mutum na kashe banza a gari. Haifin na kare ba da hannu kare. Kai wannan kai ya ce makar ya share kare. Hakika uwa ɗaya uba ɗaya. Wani gagarumin al'amari. Yaro da mace da tsoho duk inda ake rigima ba a kula su. In dai ba makami ba sun ɗauka za su fitar da kai ba. Ka duba ba yadda su kai maka ido ɗaya fa. Kaɗin babanka shine sa'ana. An duk kaɗon da na gani ko wallahi sai na raɗe. Idan ba haka ba kuwa ɗaya idan ma za a ƙarisa maka shi. Duk wata fitina da ke gani a duniya to ummul kaba'isinta mace ce. Iskancin nan ba ku kada kuka iya shi ba billahi la ilaha illa huwa sai mu cire reni ni da kai. Su kashe mahaifinka su raba shi da duniya sannan ka sake zuwa ka nemo mana mugun iri? An kashe makiyayan nan abin da suka kullo da shi kai da ka gani ka san wata fitina ake so a haifar. Barin je fata-fata da dangin nasu karki damu. Kuma rigima yanzu aka fara ta wallahi. Ai rigima yanzu aka fara. Ina Mafitarmu. Duk mai hirin ya bata maki rai lalle ko zana yau masa tsawa. Ina Mafitarmu. Amma ka mugunta sai kana ma rubuta ka sani na sani. Kai karatu ne haka? Yi mana. A radin Allah ƙarya kake. Handi in boni kai yaushe ka je boni ka lalace. Kai a wace rika kike ma tukuna? Yi hakuri ku bawa yaran nan su yi aure abinsu. An riga mata ne ke wakiltan aure? To mu anan ba haka muke yi ba maza ne. Wallahi in so sai an yi auren. Ku biki saki hana ba. Ku da kun kalla abu ma ya gama aiki yanzu ma maza mun daga jikin gona kar ka sa ta siki kama mun kurwa Gono na kama ta kuma ta gono kuma naga dawo duk abin da kike shuka wallahi ba zai. Ina Mafitarmu. Yana nan tafe akan YouTube mai suna El Hassan Film Production. Sai an gwada akan san na kwarai.